dan Allah yana son bawa ya kan masa jarabawa ne wannan duniya da yayi muna addu'a Allah ya sa zama kafara ne ga zunubansa dukkan mu bayi ne masu sabon Allah Allah yana da hanyoyi da yawa waɗanda yake taimakon bayi dan ya kankare musu zunubai wasu yakan darafe su da ciwo wasu da talauci wasu da rashin haihuwa abubuwa da yawa waɗanda Allah yake amfani da su domin yanda zai jarabci bawa ya daga darajarsa ko a nan duniya ko a gobe kiyama wasu sun mutu ba san inda suke ba wasu sun mutu ba a san yanda suka mutu ba wannan ba karamin arziki bane harkar mutu a cikin al'umma eh kuma ki mutu tare da mijinki a hannunki yana miki addu'a wannan abu ne da zai ci gaba da kawo sauyi dinki for the rest of your life kuma haka ayi haƙuri muna ya taya ki jimami amma mun tabbatar Allah madaukin sarki ba zai baki haka nan ba Allah zai tsaya miki saboda haka ki yi haƙuri be strong I am very much sure that Allah will stand in for you. Inshallah. We have a good day.